Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkamu da yau da fatan muna lafiya alhamdulillah. Insha Allah a yau a cikin wannan bidiyo nawa zan nuna mana wata hanya a Binance wadda hanya ce gaskiya da ake samun kuɗi ita sosai, sai dai ba kowa yake lura da ita ba. To amma shi yasa na ce to bari na yi ƙoƙari na nuna ita wannan hanyar domin gaskiya abu ne mai matuƙar amfani. Kowa dai ya riga san cewa Binance Exchanger ce da ake amfani da ita, wadda ita ce ta ɗaya a duniya wadda exchanger da mutane suka fi trading na cryptocurrency. To mun riga mun san dai menene cryptocurrency da yawan mu kuma muna yin shi. To gaskiya akwai wasu takan guda biyu waɗanda ake trading da su a cikin wannan exchanger ta Binance, wanda kuma gaskiya suna ba da alkhairi. Kuma na san idan na nuna muku su to akwai wasu makamantansu wanda za ku iya bin su ku je ku trading, domin gaskiya ana samun alheri da su sosai. Kuma su wannan exchanger da ake amfani da su exchanger ne da wannan takon da ake amfani da su takan ne da kamar saman sikeli suke, a lokacin da ɗaya zai down ɗaya kuma zai up. Saboda haka kada na cika mu da surutu, bara mu je mu shiga cikin bidiyon na nuna mana wani takon ne wannan. To kamar yadda muka saba, ga yanin wannan ita ce exchanger mu ta Binance da muka shiga. Wannan ita ce kun ga da yake kasuwa alhamdulillah, ma gaskiya tana da daga bakin gwalgwado. To gaskiya alhamdulillah mun gode ma Allah, kasuwa dai na daga bakin gwalgwado. To saboda haka wannan shine home page na ita wannan exchanger. To wani takon ne wannan wanda muka yi magana wanda za mu dinga trading da su, mu dinga samun kuɗi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, don gaskiya ana yawan samun kuɗi da su. Saboda haka bari na je na nuna mana wannan takon din. Wannan takon din ba wani takon bane ba, kawai zaka zo daga nan sama inda aka sa sacin sai ka danna. Idan ka zo nan daidai inda ke da alama wannan kwandon, gashi ne yanzu haka na danna. Kana danna zai kawo ka haka, ma'ana zaka taba wurin search din, ma'ana zaka yi search din token. To sai ka rubuta shi token din, zaka sa dot guda biyu ne, akwai dot off, to wannan shine gashi nan dot off, sai ka danna. Bayan ka danna za ka ga shi dot up din, ga yana yanzu ana trading da shi a $2 daidai. Kana kuma idan muka diba za mu ga 24 hour high din shi $2 kenan ya kai. Kana kuma 24 hour low din shi gashi nan 1.8 a je kenan, kamar yanzu takon din yana 1.8. to wannan shine na farkon kenan dot up. To bari na je na nuna mana dot down din shi gudan kenan, sai ne mana bayanin da nake son ne mana. Shi kuma ga gudan nan dot down, ka tabbata ka rubuta shi complete, in ba haka ban ka rubuta dot d kawai ba zai ba, ka rubuta shi complete zai bada. To wannan shine gudan dot down. To ga nan, to idan muka shiga shi kuma zamu diba zamu ga ajiye kamar yanzu 24 hour low din shi yana $13.9. Kana kuma a yau 24 hour high din shi ya kai a cikin awa 24 kenan ya kai $15. To yanzu ya dan kare ma kenan, in muka diba zamu ga ya dan daga $1 dan kai cikin awa 24 ta yau ya dan dawo har 14 ma da wani abu. Wannan su ne takan guda biyu da ake wannan trading da su. To ta yaya ake wannan shi trading din da su, shine abin tambaya akai. To yanda ake trading din da su, idan muka lura a shi wannan dot down din zamu ga yanzu nan ya sa -5, ma'ana ya faɗi da -5. Kana farashin shi $14.239. to sai mu koma sai mu diba shi kuma dot up. In muka diba dot up zamu ga cewa shi kuma dot up shi kuma ga yanan +4 yake, shi kuma ya hau da $2. To yanda ake ana trading da su wannan takon, zaka lura cewa shi a lokacin da ɗaya ya sama to shi kuma ɗayan na yin ƙasa. Saboda haka shi yanzu wannan yanzu shi ke yin sama. To idan wannan ya sa ja ya fara karewa, wannan dot up kenan, to shi kuma dot down shi kuma zai yi sama. Saboda haka idan zaka zo kafin ka yi zaka lura sosai. Yanzu kun ga dot down shi ke karewa, ga yana ya sa -5. Shi kuma can dot off ga can wuraren ya sa +4. To saboda haka wannan tazara zaka yi amfani da ita a lokacin da ɗaya ya kare ɗaya kuma zai hau. To yanzu kun ga dai dot up ya kare. Yanzu alal misali sai ka zo, tunda wai dot up shi ke tashi, to yanzu alal misali sai ka tafi wurin dot down.
kana zuwa wurin dot down sai ka misali sai ka ce to kana da dala bashi mutum ya ce yana da dala 50 trading ne ai zaka yi. Yanzu zaka saye shi tunda yanzu shi ke ƙasa, to sai ka zo ka sayi misali na dala 50. In ka sayi na dala 50 zaka samu guda 3. To shi wannan dot down din wani sa'i yana kai har dala 19, kuma ba wani abun da ke faruwa yanzu yana iya nan zuwa da daddare ko tunda yanzu da murice ne ko nan dai awa 2 ko 3 ya danganta dai cikin 'yan awoyi. Yanzu wannan guda 3 da ka saya yana iya koma ma ya kowane ya baka dala 5 kaga ka samu dala 15 cikin 'yan awoyi. To kana in dala tema sai ka saida, ka dai dinga dan kokarin saida in kaga ka samu, saboda kada ribar da ka samu ya zo kuma ya ci gaba da haduwa ya hayin ma ya taba maka. Saboda haka in ka samu sai ka saida, tunda dama trading ne kake yi, kada ya kare na ribar ji. Misali ya baka dala 15 kai da ka sa dala 50 ka samu dala 15 ka ka saida. To haka shi ma idan ka koma ma shi ma dot up din, yanzu dai da yake mun ga dot up shi ke tashi, to idan ka dawo ma shi wannan dot up din za ka ga yanzu tabbas shi ke tashi. To lokacin da dot down ke tashi shi kuma dot up shi kuma zai sauka. To a lokacin dot up ya sauka za ka ga yana halba har dala 1 da dan dala 1 haka, dala 1 da dan wani abu dai. To shi ma an kasa ya za ka ga yana kai har dala 3 a wucewa ma. Idan ma da za ka diba wannan charter din, da yake in kuna son ne muku bayani akan shi wannan charter din yake, to kuna iya yin magana ta comment insha Allah zan yi bayani kan yadda shi wannan charter din yake. Amma dai nan idan muka diba za mu ga shi wannan dot up din daga dala 206 ya sako yanzu ya dawo dala 2. To kun ga wannan coin ne na token ne wanda za a yi holding din shi zuwa wani lokaci. To amma dai yanzu dai nan muna magana trading ne. In yaso in ana son yi bayani akan shi wannan candle chart din kan yadda duk wanda wannan abu yake, to sai a yi mun magana ta kuma insha Allah ni kuma zan yi bidiyo da nuna. To wannan su ne token din da nake son nuna, guda biyu ne, dot up da dot down. Kun ga sanin dot up and dot down, saboda haka saman scale ne suke. A lokacin da ɗaya ya sama ɗaya yana yin ƙasa, kuma ana trading da su. Saboda shi wannan dot down din, wannan dot up din nake san cewa shi wannan dot up din akwai sadda dala 9 yake, amma kun ga yanzu ga ya dawo dala 2. To akwai sadda dot down din zai yi ƙasa sosai, sadda zai yi ƙasa dalolin din guda 14 da gani jikin shi, wannan dalolin guda 14 za ka ga sun koma bai dala 2 ba ko 3. To shi kuma dot up din shi ne zai taso, za ku gan shi da dala 9 goma da wani abu. To saboda haka wannan coin ne gaskiya da ake trading da su, kuma ana samun alheri da su sosai da sosai a cikin wannan exchanger ta bayanai. Saboda haka a nan zan kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan farko ne a ziyartar wannan channel na, a daure a danna mun alamar subscribing, a danna mun alamar liking, a share din bidiyon domin mu amfana ga baki ɗaya. Mun gode sosai, sai an jima ku.